Assalamu alaikum. Ga wani legit mining irin na application wato kamar irin su Over Protocol irin su Marina ko kuma in ce irin dai su Pi wanda duk 24 hours za ka zo ka taɓa mining shi kenan. So idan ka taɓa link ɗin da zan ajiye maka a description zai kawo ka nan. So ni za ku ga already na riga ina da application ɗin za ku ga ya samun open gashi nan na taɓa open. So idan ka yi installing ɗinsa ka buɗe shi kamar haka. So zan ajiye maka referral code ɗina wanda in ka zo ka taɓa nan wajen get mode ɗin nan wannan guest mode sai ka yi pasting ɗin referral code ɗin a nan gurin da aka rubuta referral code. So bayan ka yi pasting ɗinsa kawai sai ka taɓa submit sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta sign in nan na sama. So sai ka ɗan jira shi yana ɗan loading kaɗan. So kana taɓa wajen sign in ɗin nan zai nuna maka email ɗinka sai ka zaɓi wato email ɗinka da za ka yi amfani da shi. Kana zaɓa email ɗin zai ƙara dawo da kai wato nan gurin. Bayan ka zaɓi email ɗinka zai ƙara dawo da kai nan kawai sai ka taɓa sign in again. In ka taɓa sign in again zai nuna maka wannan referral code ɗin sai ka idan ka riga ka sa to idan baka sa ba sai ka sa shi a nan kai pasting kawai sai ka taɓa submit. In ka taɓa submit sai ka ɗan ƙara jiransa. So za ku ga yana ɗan nauyi so kar ka damu. In dai har ka taɓa sign in ɗin nan kawai ka jira shi. Za ka ga ya buɗe. Bayan ka ƙara taɓa sign in ɗin ka riga ka sa referral code ɗinka so sai ka jira shi za ka ga yana loading so zai buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe za ka ga sun baka guda 5 wanda da ka yi register za su baka guda 5. So gashi nan za ku ga suna ɗan sa talla. So in sun ɗan sa ma talla ka gani kawai sai ka yi closing ɗinsa. Ga guri na an rubuta start mining wato blue rubutu a tsakiya so sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi za ka ga a sama gashi nan zaka ga ya fara counting sai nan kuma wajen inda zaka tura referral code ɗinka ne zaka yi inviting na mutane so a nan gurin ne zaka copy link ka je ka inviting na mutane. So yana da ɗan talla a cikinsa kun san duk irin wannan application ɗin yanzu suna sa talla in dai na mining ne. So wannan dai shine abubuwan da suke a ciki ga wajen inviting ga wajen earn more coins sannan ga wajen hourly reward da dai sauran abubuwa. So waɗannan su ne abubuwan da suke a cikinsa wanda ba wani abu mai wani wahala a ciki. Kowanne in ka shiga za ka gane sai kuma a ƙasa za ku ga wajen home da wajen support da kuma wajen more. So sai kuma a wajen more ɗin nan so ya kamata a ce shi ma mu shiga ku ga abubuwan da suke ciki. So bari mu taɓa wajen more ɗin nan. So wajen more ɗin nan za ku ga akwai wajen account KYC, akwai wajen white paper ɗinsa, akwai wajen roadmap, akwai wajen team. Kowanne za ka iya shiga ka ga abin da yake a ciki wanda yanzu ba sai mun shiga ba kawai mun nuna muku ne mutum ya je ya rijista. So wannan kenan Allah ya ba mu sa'a